tun yau kullum aka ce ka je makarantar nan ina kake tafiya sai ka tafi neman kodago yau ne kara ka goma ina koya ma ko ka yanzu ko irin ka nawa kwata-kwata ko irin ɗaya baka kai ba shekara 10 kana ɗana aƙalla almajirai ina tara 70,000 in koyar da su non wanda suka haddasa Qur'ani a guna sun kai 70,000 amma kai da yake ɗan iska ne kana ɗana ne ko izu ɗaya baka iya ba haba duk ƴaƴana ka fi kowa iskanci kan tiri ɗan iska ne ai go nan a gidan na kake suke wage ne ba a jikinka wallahi da wani birthday din ka wata ne wa gani wallahi shi ta gai ce nake so in ji birthday din kawka budurwa ta ce ma wallahi kyakkyawa ce budurwa wallahi ba tana so na sosai wallahi to kai dan uwarta budurwa yau ne auren dan an gani ce kai dan iska ne kai makaranta kwana na tura ka saboda ka zama gwamna a diga ni ma a diga sawa a jiniya yu diga dan iska ne ka koma sa tsuke bage so kake ka koma arni wallahi ta gayyace ni sauri nake ma yanzu ba bayan tsuke bage wanda ta ci uban abu da ta ce ya ku uban ya nake so yanzu ma ni kai ina wallahi gidan fati za ni so nake in zuwa kyakkyawa ce yayi ne wallahi fara doguwa siririya tire ina ga kyan ma ba sai an musulta ba kuma mutunce wallahi ne ka ga ma mutunta a gan shi wallahi a ganta mutunce wallahi mutunci ba kuma wallahi yanzu wannan kana sa duke bage ta soka wallahi yana ai zamani ne zo da haka in ba ga sa irin wannan ba sun tashi irin wannan kyawawa haka ba wai yanzu ina so yanzu ba wai a ganin ka idan na je wata kyauta zan ba ta ke farin ciki sosai kyauta wallahi kana zuwa ka ba ta lamba ta